أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar alhamis daya ga watan safar hijira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1443 wanda yazo daidai da 9 ga watan September miladi da Nabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan ba manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul baqara karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 10 a kuma ƙarshen aya ta 66 fadan sama daukakin sarki faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha huwa maw'izatan lil muttaqin wanda ayo bisa karfi iko Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 67 وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين إن شاء الله اللهم نال فيها يا جماعة ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم har yanzu dai muna cikin kissar banu Isra'il mun ji jiya bayanai dalla dalla game da abin da ya shafi laifuka da banu Isra'ila suka yi da kuma butulci da suka wa ni'imar Allah subhanahu wataala yadda Allah ta'ala ya tausaya musu a wani hali da suke ciki ya rika sauka musu da abinci wanda yake mai albarka nama soyayye ga kuma zuma mai dadi a sha amma suka butulce suka ce wannan bai maso ba suka nemi canji
aka kuma canza musu. Sa'annan mun ga yadda Allah Ta'ala ya musu ketur musu akan wani hani da aka hani su Banu Isra'ila su aikata, amma suka aikata shine su ko kamun kifi a ranar Asubuci, wanda mun ga karara sun yi kunnan uwar wadancan da dokar sun je sun yi su hudun su a ranar Asabar. Allah kuma bai kyale su sun ci lalle ba, ya daukan sa da mataki akan su ta yadda ya mayar da su gurai. Yanzu kuma za mu shiga wata kissa mai zaman kanta kan abin da ya shafi kisan kai. Su suka yi kisan kan, amma kowa ya ki yadda ya karbi laifin. Wannan ya ce wani ne, wannan ya ce wani ne, wannan ya ce wani ne. Karshe sai aka ce to a zo wajen Annabi Musa a nemi fatawa ya bayyanar da wanda ya yi kisan. Kai daga jin maganar ka san cewa akwai damuwa. Yaushe ne wanda shi ba da shi aka bi ma san an yi ba, a zo a ce wai ya bayyana wanda ya yi, ya yi laifi, ai kaga abin ba zai yi ba. To amma tunda sun roƙa wajen wanda ke tare da wanda ke da iko akan komai shine Allahu, to sai Allah ya gode cewa yana da iko akan komai. Wannan shine kissar da zamu ji a yau, tare da cewa mabudin kissar na can ƙarshen kissar, amma nan zamu ji menene ke faruwa. Allah ya ce wa iz qala Musa, Allah ya ce ka tuna lokacin da Musa ya ce liqaumihi da mutanansa, inna Allaha ya'murukum, haƙiƙa Allah yana umarta ku, an tazbahu baqara, akan ku yanka saniya, tazbahu baqaratan, ku yanka saniya. Wannan nikra da aka kawo kalma din ya gwada cewa kowace irin saniya suka kama suka yanka to za ta iya wadatar da su abinda ake bukata su yi da saniya. Amma da yake Yahudi ne, kullum akwai neman tashin tashina, ba su yadda sun karbi umarnin ba kai tsaye. Qalu, da buɗar bakin su sai cewa suka yi, atattakhiruna huzwa, yanzu kai Musa yanzu izgili kuma za a mana, a matsayinka na shugaba jagora kawai daga mun kawo koken mu kuma a mana izgili, yaushe ne daga mun ce a bayyanar mana da wanda ya yi kisa za a ce mu je mu yanka saniya? Me alaƙar yankan saniya da kuma yin bayani kan wanda ya yi kisa? Qal, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce da su, a'udhu billah, ina neman tsari a wajen Allah, kalmar da wasu suka ce ba ta Qur'ani. Oi, babu a'udhu billahi a Qur'ani, kai rashin sani ya fi dare duhu, ƙaramin sani kuma kukumi. Inda dai bayan Allah nan suna da haƙiƙanin fahimta da gane saƙo ko littafin Allah, da ba su ce babu a'udhu billahi minash shaitanir rajim a Qur'ani ba, dan gashi ƙararai yace a'udhu billah, ina neman tsari a wajen Allah subhanahu wataala, an akuna minal jahilin, in kasance daga cikin jahilai. Wani ne jahili? Mai bada ansa ba bisa ka'ida ba, mai bada ansa ba kan ilimi ba. Ma'ana wannan kalma da na faɗa muku cewa ku je ku yanka saniya, ilimi ne tabbatacce wanda na samu daga wajen Allah. Allah abin da ya faɗa man na faɗa muku kenan, zaman ku lafiya kuma ku je ku yi haka. Qalu, suka ce to mun ji, mun yadda Allah ne yace maka mai yanka saniya, amma ud'u lana rabbaka, suka ce ka roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace saniya ce za mu yanka. Tunda ai shanu da yawa, wace daga cikin shanun tsohuwa za mu samu, koko ƴar tsakatsaki, koko ƴar ƙanƙanuwa hakanan? Qal, Annabi Musa ya ce innahu yaqul, lalle Allah subhanahu wataala ya ce in gaya maku wannan saniyar da za ku yanka, innaha baqara, wannan saniyar da ake buƙatar ku yanka wata saniya ce ta musamman, la faridun, ba tsohuwa ba ce can tugub, wacce saboda tsabar tsufa har ma ta kai ga daina haihuwa, wala bikirun, ba kuma yarinya ba ce matashiya, a'a, awanun baina zalik, tsakatsaki ce ita, tana nan tsakanin girma can da kuma ƙuruciya ƙasa can. Kaga aiki ya samu ko bai samu ba? Aiki ya samu. Da kowace irin saniya suka kama, ko da guzuma ce a samu mai ɗan sauƙi a yanke shi kenan, amma yanzu sun kira ma kansu ruwa da kansu. Yace abin da nake bukata da ku shine, fafa'alu ma tu'marun, kawai dai ku je ku aiwatar da abin da ake ba ku umarni.
قالوا سكتي تهر ويوري ادعو لنا ربك كروك امنا ابنجيجن كمونغاني شامس اكيتي ياتي اتواز اوهوا باكما يارينيا با تواما كما وچكالا كاجي كالا ما اكيني ما وچكالا روك امنا ابنجيجن كيبين لنا يبين رمنا دما لونها وچكالا چي شمفارا چي كوباقا چي كوجا چي كومي يرفي كوانا ميكماد حقا قال النبي موسى يأتي رسول إنه يقول للي ألا نأتيني إن فدامك تيو إنها بقرة ونمفا وتاكلتي قوة لون ثانية وجه صفراء روان مجارا كو كريم كالو هكذا فاقع اللونها اللون انتكينا معنا إتبا بقى بچي باكما جا بچي أكاد إكيتي لون انتا ميزان تكينا ya kace ana cewa asfar faqi' ma'ana yellow sosai ko to ya zan ce ya kace dorowa dorowa shar za a ce ko me kas misali akwai fari pat ko fari tas ko fari sel akwai kuma ja jir ko ja wur ko ja zur akwai baki kirin ko baki wulik ko baki tilis akwai tsanwa shar ko kore fatau to aka ce dorowa shi kuma ake ce da shi to kai Hausa ba kare ta amma Larabci na da in aka ce in aka ce safara he kasance faqi' ma'ana yellow ne yellow kuma ya kai yellow yellow yadda zaka ce baki kirin haka ake nufi ma'anar kalmar kenan asfaru faqi'un safara'u faqi' faqi'ul launu launin bai gauraya ko ya mutsa ko cudan ya da wani launi ba wanda ba nata ba hakikanin launin ta launi ne wanda yake tantagaryen nata tasuru nazirin duk wanda ya kalla to abin zai burge shi saniya ce mai daukar hankali duk wanda ya kalle ta zai ce masha Allah wannan saniya tayi me ya faru gaba alrahama qalu dukhulana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina huma wa inna insha Allah lamuhtadun kaga sun tambayi launin saniya an kuma ba su menene launin ta qalu suka ce to har yanzu dai muna da sauran neman karin bayani ko karin haske ud'u lana rabbaka suka ce ka roka mana ubangijinka yubayyin lana ma hiya ya bayyanar mana dai wacce saniya ce ita wannan ne dalilin da yasa muka yi wannan tambayar suka ce innal baqar kaji ismul jinsil jama'a البقر إن كتش البقر جنس شانو أقول بقرة قرأت كين بقرتان ثانية قدابيو بقرات شانو ديوا تو بقر إن كتش لتائن بقر جمعينين جنس شانو مزنسو دماتنسو سكتش إن البقرة للي جنسين شانو تشابها علينا yana mana haka haka mun rasa wace ce yayi kamanceceniya amma dai wannan karin muna so mu tabbatar maka wa inna
lalle mu insha Allah in Allah ya so la mu huta dole zamu shiryu a shida can ba sahulayi ba insha Allah zamu zartar zamu aiwatar da dukkanin abin da ka faɗa mana qali annabi Musa ya ce innahu yaqul lalle Allah ya ce in faɗa muku cewa innaha baqara saniyan nan fa wata saniya ce wace la zalulun ita din ba a horar da ita ba to sirul arda dan noman kasa ita ba ta huda ba ta noma ba ta huda ba ta kin wala tasqil harza sanan ba a bar ruwa da ita ba ta jan ruwa kaga kenan saniya ce irga ta saniya ta musamman ce a ce dai gare sa shi ba a huda da shi sannan kuma ba a bar ruwa da shi kawai sai dai a je a kai ta a bata abinci ta dawo duk da malamai sun bambanta saniyar da sauran shanu cewa ita ta musamman ce ita musamman ce suka ce ta wani yaro ce wani yaro ne wanda yake maraya shi kuma yaron nan asali mahaifinsa bai da komai sai wannan ɗan saniyar kankanuwa da ya tashi mutuwa ya ji tsoron abin da zai faru sai ya je cikin daji ya ce Allah na baka amanar wannan saniyar ka aje ma ɗana ita wannan sani kawai ya sake ta kawai ta cikin daji da gudu shikenan saniyar ta ci gaba da mu'amala ta shi kuma ban Allah ya mutu saniya ga tabbata daban sha'a da burgewa duk lokacin da mutane suka ganta suna so su kama ta tuntsura da gudu ba ta tsayawa a kama ta ina tafi karfin duk wasu maharba wasu mafarauta tafi karfin kowa shi kuma wannan bawan Allah yana nan yana ta bautata ma Allah yana kuma yi ta da'a wa mahaifiyarsa kullum aikinsa shine ya raba dare uku ya bautata ma Allah cikin kaso daya ya yi hidimarsa ya yi bacci cikin kaso daya ya tashi kaso daya ya tsare mahaifiyarsa ya sa ido yana kula da ita haka kuma ya ci gaba da mu'amalarsa har yanzu ina jin muryarka kuma ina so ta danyi kasa kasa da Allah ta kare ina jin ta ba ina kalle ka ba ka san da kai nake ina karshe in yaje yayi kasuwa ya samu abin da zai sai ya je yayo itace sannan ya zo ya siyar sai ya raba kudin uku kaso guda ya bada sadaka kaso guda yayi amfanin sa da shi kaso guda kuma ya ma uwarsa ko mahaifiyarsa hidima karshe da mahaifiyar ta ga abin ya mata yawa shi kan shi abin ya masa ne ta ce to kai wai kana da fawa ta saniya wadda mahaifinka ya ba wa Allah ajiya Allah ya ba ajiya ka je tunda kana da'a ka je ka amsa wannan ajiyar mana ya ce fa shikenan mama ina ne take ta kwatanta mashi cewa in ka je waje kaza tana nan in ka je ka ce dan ubangijin Ibrahimu da Isa da Musa da kowa da kowa ka ce wannan saniyar ta zo yana zuwa yayi hada ta da Allah da annabi da ubangiji Musa da Isa da Ibrahim sun sani nan ta zo tana zuwa kawai yazo ya kama wuyanta ina kama yau sani nan ta ce to ka haunu mana sai magana ta ce ka haunu mana yace ni dai gaskiyar magana mama mu bata ce in hau ba inda ta ce in hau ce kam to da na jarab hawa tace kuma wallahi billahi la ilaha illa huwa da ka kusura ka hauni da kai da ni har abada da ni ba ayi ne dan a hauni ba ba ayi ne dan a hauni ba saboda kai kawo ta yazo da ita gida ana ta tafiya kwanci tashi kwanci tashi cito kana ta wannan wahala ka je ka sai da saniyan nan mana ko ka samu dan abin da zaka hidima yace to shikenan kisa ce mai tsayi alaji in ka bi kissar karshe kaza kaza mala'ika ya shiga mutane ya zo ya ce saniyar mahaifiyarsa dama ta ce me kamar misali zan baka kakka sake ka saida ta sama da 3000 ya zo mala'ika ya shiga mutane ya zo ya ce saniyar nawa saniyar kai ya ce domin Allah ba zan saida ba sai naira 3000 ya ce to ai ni kuwa inda za ka saida man ita naira 6000 da na siya yace to gaskiyar magana ne abinda baban mu ta ce min shine kar in saida ta sai naira 3000 amma tunda ka taya 6000 bari in tambayi mahaifiyata in ta yarda in sayar 6000 to shikenan saboda me an ce yaron na da matukar da'a ne wa iyayensa
to ana so a gwada shin cewa shin zai bi Allah din koda kuma zai bi mahaifiyarsa koda bayan idan ta zai bi ma duniya ko zai bi ma huduba ko wasiyar mahaifiyarsa ya kuma ya tambo mahaifiyar mahaifiyar ta ce to wannan da ya taya maka sani nan 2006 ba mutum bane mala'ika ne ce amma in kaje ka ce an saida masa 2006 ya kuma ya ƙara cin karo da shi ya ce to yaya saniya shi ba ka saya 2006 ba yace yace to ka kawo kudi ce a ni dai yanzu abin da yake bukata shine naira 9000 in dai ka saida ba sai ka je wajen mahaifiyarka ba naira 9000 zan kara maka ko ce a'a sai ya koma fa shi ba zai saida ba haka aka yi ta abin nan karshe da aka zo wajen shi aka ce to abin da ya kamata ma dai a tambayi saniyar shin ta yadda a siyar da ita ko kuma in ka koma wannan mala'ika ne ka tambaye shi shin ya yadda a siyar da sani nan ko bai yadda ba da aka koma aka tambaye shi shin dan Allah ka yadda sani nan a siyar da ita to da a can da za a siyar bisa izinin wa za a siyar a ce to mala'ika ne ya ga masa ya ce to za a siyar da ita amma ba yanzu ba ku je ku aje wannan saniyar ka ci gaba da kiwata ta kar ka kuskura ka hawo kar ka yi noma da ita kar a yi ban ruwa da ita Annabi Musa zai nemi wannan saniyar za a yi cinikinta za a siye ta da kuɗi masu tsada abinda ake bukata kuɗinta shine a fede ta a cika fata ta da zinari adadin abinda ya cika fata da zinari adadin kuɗinta kenan to kaga kaga dole saniyar ta zama ta musamman dole a yi ta turka turka shine sai kashe malaman suka ce wannan hikimar ce ta sa su Yahudawa suka ki zuwa su abin nan inda Allah ya so sai kama kowace saniya to ita kuma wannan za ta yi kwantai to amma ana bukatar wannan hikimar ta faru akan ta wannan fa labari ne ba karka nemi aya dan babu aya babu aya kawai dai bayani akwai bayani dalla dalla saniya ce ta musamman la zalulun تسير الارض با hore ta dan noman kasa ba wala taskil harfa kuma ba a ban ruwa da ita musallamatun lafiyayyar saniya ce ba ta da aibin aibin komai shine ma'anar lashiyata fiha ila aiba fiha ba ta da aibin komai qalu suka ce to al'ana ji ita bil haqqi da can kana ta zagaye zagaye ai mun gane saniyar yanzu ka zo da gaskiya ai saniyar ruri kaza ce mun gane ta ai kaji wai duk da can ba gaskiya aka faɗa masa yanzu ne ka zo da gaskiya Allah ce fa zabahuha sai suka yanki wannan saniyar wa ma kadu yaf'alun Allah ce kamar ba za su aikata hakan ba amma dai sun aiwatar wannan ayar wa idh qataltum nafsan shine mabudin kisar fa ku tuna lokacin da kuka kashe rai faddara'atun kaji faddara'atun faddara'atun alhamza kan aluja ko arama gidan guda daya faddaratu fi alhamza amma kuma akan aluja aluja ne in ka maida shi alu a tsaye za a ce a jashi jan alu ne sannan kuma dole ka tashe shi faddaratu fiha sai kuka yi mene kuka yi tatun kudedeniya asalin abin tadaratu ne tadaratu ta daratu sai aka share ta din ta iftala tadaratun da aka cire ta tunda babu ta dalli zai dauru zai karantu ba zai karantu ya aka sanya alamar aka ce iddaratun an shigar da ta din cikin da ko cikin da iddaratun fiha sai kuka yi tunkudedeniya kamar isaqaltum ne asalin abin shi ma ta saqaltum isaqaltum sai kuka yi tunkoɗe ne wanda ya ce wane ne wanda ya ce wane ne su unguwa kaza ce a yan unguwa kaza ne haka dai aka rasa gane wane ne yayi kisa Allah ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun hakika Allah zai fitar da abinda kuka kasance kuna boyewa bayan sun yanka saniyar fa qulna Allah ce sai muka ce idribuhu ku daki shi wannan mamacin bi ba'dha da sashin ita wannan saniyar tunan malaman sun saku sun sha sabani shin menene wasu suka ce a allanka fada ne wasu suka ce a harshen ta ne wasu suka ce a bindin ta ne wasu suka ce a can bangaren cinya ne shi kuma Allah bai kama maka wani barayi ba bai kama maka sun a cewa yayi fa qul nadribuhu bi ba'dha muka ce ku daki wannan mamacin da sashin ita wannan saniyar
in ku aka ce sashi ko bangare eh ko mena ko kuni aka dauka yana ciki idan kawo aka dauka yana ciki ko takun aka dauka yana ciki sashin dai wani abu na naman wannan saniyar ka kalli hikimata Allah subhanahu wataala ana so a tayar da matacce sai aka amfani da mai rayuwa amma ba a tashi mataccen da rayuwar wannan mai rayuwar ba sai da me sai da aka raba shi da tashin rayuwar sai da aka kashe saniyar ta zama matatta daga wani barayi na sashin wannan saniyar aka dauka aka daki shi wannan mamacin ana dukan sa ya miƙe dama menene fa'idar tashin ya bayyana wane ne yake san ina miƙe cewa na wane ne kawai shikenan kan idan yahudu aka yi wannan abu Allah ce kazalika yadda kuka ga wannan dan uwan naku ya tashi akan idan ku yuhyillahu almauta haka Allah yake da iko da damar da zai iya rayar ko zai rayar da matattu wayurikum ayatihi ko kuma hakan da ya faru a gaban ku dalilin shine Allah na nuna muku ayoyin sa la'allakum ta'qilun domin ku zama su hankali amma me ya faru ala rahma sun hankaltu ko kuwa umma kasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kalhijarati aw ashaddu qaswa na'am wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anham wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu Allah ta'ala yake ce da Yahuda summa qasat qulubukum sanan sai zukatanku qasat suka kekashi suka bushe qasawatul qalb shine zuciya ta kangare ta kasance ta daina karban sakon da ya kamata ta amsa yaushe zukatan naku suka kekashi min ba'di zalika bayan wancan abin da kuka gani ishara qarara Allah ce fahiya zukatanku sai suka wayi gari suka zama kalhijara kamar duwatsu au ashaddu qaswatan kuma sun fi duwatsu tsananin kekashewa da bushewa me yasa Allah da ya tashi siffanta kekashewar da kuma tauri na zukatan Yahuda bai siffanta su da karfi irin na me na dutse ba a karfe ba sai siffanta su da karfin me dutse tare da cewa kai ka sani idan ana magana kwari da karfi tsakanin dutse da karfe wani yafi karfe yafi dutse karfi to amma Allah subhanahu wataala bai siffanta zukatan Yahudawa da bakin karfe ba sai siffanta su da dutse saboda kasantuwar shi na daga dabi'a da tsari na karfi duk da kake ganin shi yana da karfi amma qabilul litalini ne ma'ana zai iya zama mai laushi ka zai ma iya narkewa ya zama ruwa idan dutse idan karfe ya ji wuta eh idan karfe ya ji wuta yakan zama me yakan zama ruwa akan lauya shi a lankwasa shi a juya shi irin yadda ake bukata kamar annabi dauda Allah ya faɗa mana qarara wa alanna lahu alhadid Allah ce mun tausasa masa bakin karfe yadda kake saka kaba da laushin ta haka annabi Dawud ke juya karfe to amma dutse
di yadda ka so ka lura shi da kake so ba za ka iya shi bil hasil ma in ka bashi wuta ka bashi wuta maimakon ya laushi sai ya rushe sai ya wargaje sai ya dare abinda kake so kai da shi ba zai maka ba Allah ce zukatan ku sun zama tamkar duwatsu ce amma zukatan ku ma kai sun fi duwatsu karfi meye dalili wa inna min alhijara Allah ce lalle daga cikin duwatsu lama yatafajjaru minhu alanharu akwai wanda koramu ke kekketowa ta tsakanin duwatsu kaga tsakanin dutse da dutse ruwa na kwarara wa inna minha daga cikin duwatsu lama yashaqqaku akwai wanda ke kekketowa ya tsage idan ya tsage fa yakhruju minhu alma'u sai kaga ruwa na tsartuwa idanun ruwa kenan wancan korama ce mai zaman kanta a cikin duwatsu wannan kuma a ruwa za ka ga yana tsartuwa yana dabbugowa haka hakan nan a cikin duwatsu wa inna minha Allah ce daga cikin duwatsu fa lama yahbitu akwai wanda yake rikirkitowa ya rikito ya fado kasa wannan hakan tana faruwa ne min khashiyatillah saboda tsabar tsoron Allah kawai kaji an ce dutse ya yanko ya fado ya rikirkito ya yo kasa amma ku zukatan ku ba su zama haka ashe dutse ashe dutse yana da khashiya a tare da shi ma'ana an sa masa jin tsoron Allah kamar yadda Allah ke ga maka law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashiyatillah da dai bisa kaddara mun saukar ma dutse ya duwatsu wannan qur'anin a ce akan duwatsu aka sauka Allah ce da kaga dutse na tsagewa yana kikkecewa saboda tsabar tsoron Allah kai kuma dan baka tsoron Allah ashe na daga cikin sifa ta dutse akwai al-khashiya tare da shi eh yana da al-khashiya yana da al-khushu wanda kai kuma ka rasa wani lokaci ka zo kana sallah ba nutsuwa kana sallah ba nutsuwa ba kama kai ya Allah Allah ya sauka kuma Allah bi ghafilin amma ta'malun Allah fa bai zan marabkani ba game da abin da kuke aikata ba Allah ya san komai Allah ce to ku sani afatatma'una an yu'minu lakum ku mu'minai tunanin ku wai akwai hanyar da za ku bi ko kuna da wata hikima ko dubara da za ku iya yi ma yahudawa su karbi sakon da kuka zo muku kuka zo musu da shi afatatma'una yanzu kuna sa ran kuna damani kuna fatan an yu'minu lakum su yi imani da ku wa qad kana fariqun minhum tare da cewa akwai wani yanki akwai wani bari akwai wani sashi minhum daga cikin banu isra'il yasma'una kalam Allah sukan zo su saurari zancen Allah sukan zo su saurari maganar Allah sukan zo su saurari alqur'ani da su za a yi da su za a fara da su za a tashi amma suna tashi za su canza kuma yuharrifuna sanan su je su canza maganar daga yadda manzo Allah ya faɗa su je su canza ashe duccikar malami a yau bai fi karfin a canza masa magana ba saka wannan adatan da dabi'atan dole ma ne in ka faɗa a canza ma magana kawai kai dai ka faɗi abin da yake na daidai ka kyale masu canza magana da canza wasu suna nan aikin su kenan su zo su saurari me aka faɗa su tashi su je su canza dabi'a su kenan sana'ar su kenan aikin su kenan da wannan suke cin abinci zaka yi hana mutum cin abincin sa amma dai ina so in ga maka dan uwa kana cin abinci ta hanyar haram kai aikin ka ka zo makaranta ka jimi aka fada ka je ka fada ma wanda bai zo ba sama'una lil kadhibi kenan sama'una lil qaumin akharina lam ya'tuka suna yawan sauraro dan kawai su ƙaryata suna yawan sauraron ka dan me su isar da sakon zuwa ga wasu mutanen da su ba su zo inda kake ba basu zo ba su zo su dauki bayani su je su ce ai an ce kaza an ce kaza an ce kaza kuma hakikanin abin da ya faru ba shi za su faɗa ba dabi'a suke ne tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ga duniya ta nade suna nan kuma kar ka dauka ba su gane bane a'a sun gane Allah ya ce maka kuma yuharrifunahu sukan canza maganar ne min ba'di ma aqaluhu ban sun fahimci maganar sun gane sare abin da ake nufi wahum ya alamuna suna masu sani akan ilimi suke canzawa har ma wa idza laqul ladzina amanu idan sun hadu da masu imani qalu amanna
Allah ya ce su kan ce mun yi imani wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin idan sashin su ya koma zuwa ga sashi qalu atuhaddithunahum waɗannan manya-manyan na ce da waɗannan ƙanƙananan munafikan da ke zuwa su ɗauko bayanai su zo wajen su za su ce da su atuhaddithunahum yanzu kun dinga zuwa kuna baiwa mu'mini labari bima fatahallahu alaikum irin abinda Allah ya maku buɗi da baiwa li yuhajjukum bihi inda rabbikum kuna so su yi jayayya da ku da wannan labarin da kuke ba su a wajen ubangiji ku afala ta'aqiluna ashe ba ku da hankali ashe munafikan nan jinsi biyu ne akwai munafikai daga jinsin wa Yahudawa akwai kuma munafikai daga jinsin Larabawa wane ne munafikai na jinsin Larabawa shine muka wato can baya wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun wancan ayin da ya gabata ko waccan ayar da ta gabata in yi Hausa mai kyau waccan ayar da ta gabata tana magana ne kan munafikai daga cikin Larabawa idan sun hadu daga da masu imani su kan ce mun yi imani wa idza khalaw ila shayatinihim idan sun koma zuwa ga shedanunsu qalu inna ma'akum sai su ce ai muna nan tare da ku ai naji an ce an ganka yace ahaba ko da ai ko ne wallahi ba dan Allah ne je ba kawai dai akwai wata manufa inna ma'akum muna nan tare to me yasa kuka je inna ma nahnu mustahzi'un kawai mun je ne dan mu yi izgiri shi kuma nan magana ce kan Yahudawa daga cikin Yahudawa akwai waɗanda ke zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce sun yi imani amma abin da ke kawo su shine su saurari mai Qur'ani ya zo da shi na dokoki idan sun tashi su je su isar da sakon su canza shi daga yadda aka faɗa ire-iren su ne sun koma sun keɓanta isu-isu manyan su rika ce ma ƙananan anya ai ko da kuka je mun ji kuna ce da su kaza da kaza da kaza ce a ai ko da muka faɗi hakan akwai abin da muke nufi mana manyan na ce da ƙananan ku ba a hankali ku yi hattara kar ku je ku dinga sakin bakin ku in kun je ku dai ku yi shiru ku saurari me za a faɗa ku naɗo bayanai kar ku yadda ku ce ofa in kun yi magana za su iya samun hujja sai Allah ta'ala ya ce da waɗannan masu wannan a rarraunin tunani na ganin cewa bai kamata su saki bakinsu a wajen mu'mini ba a su riƙa kame bakinsu don me dan kar su ba da baraka sai Allah ya ce da su awala ya alamu arama awala ya alamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun na'am Allah ta'ala ya ce awala ya'lamun shin wai waɗannan Yahudawa da suke wannan batu isu-isu wa a matsayin sirri Allah ya ce ashe ba su da ilimin sanin cewa annallaha cewa Allah subhanahu wataala ya'lam yana cike da ilimin sanin ma yusirrun abinda suke asirtawa wa ma yu'linuna da wanda suke bayyanawa shi Allah da rufe da bude duk ɗaya ne wajensa wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bih wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi dhati sudur shi Allah ba abin da ya dame shi ko ka bayyanar ko ka boye Allah ya san komai sai Allah ta'ala ya ce ko da yake akwai dalili wa minhum daga cikin yahudawan nan ummiyun akwai ummiyai
akwai ummiyai su waye ummiyai jam'u ne na al-ummi annabiyul ummi wane ne al-ummi al-ummi alladhi la ya'rifu al-qira'a wa al-kitaba duk wanda bai iya karatu bai iya rubutu shi ake cewa ummi yadda ka san asali dabi'ar malam bahaushe bahaushe na asali da can ina ce maka bahaushe na asali ina maka maganar tun gabanin zuwan me zuwan musulunci kafin larabawa su zo su biyo hanya su shigo ta ina ne su shigo ta ina ne har su shigo ta mali su zo senegal su shigo ina ne su shigo ta niger su shigo nigeria gabanin wannan lokacin malam bahaushe bai iya karatu ba bai iya rubutu ba sai dai me yana da makarantar da kuma yake koyon ilimi ina ne makarantar malam bahaushe a wancan lokacin shine ɗakin sabuwar amarya ko kuma tsohuwar da ta tsufa ta kwana biyu nan ne makarantar malam bahaushe in an kawo sabuwar amarya aje amarya ta rika koya ta rika yi musu tatsuniya suna ɗebe mata kewa suna rage mata dare ko kuma aje gidan wata tsohuwa ana mata ɓarar gyada gaga ne ita ba zama maza za a yi ba ɓarar gyada za ku rika yi mata kuna mata ɓarar gyada ko kuna mata wani abu mai kama da haka tana ba ku labari na tatsuniya a nan yaro ke koyon tarbiyya yake koyon jarumta yake koyon gaskiya da riƙon amana yake koyon cewa munafunci babu kyau saboda za a ba shi labarin tatsuniyar giza da koki hikimar da ke cikin tatsuniyar giza da koki shine ya gane cewa gizo maƙaryaci ne amma a ƙarshe gizo yana shan wahala ko bai shan wahala yana shan wahala a ba shi labarin dodo da auta ka gane ai labarin dodo da auta shi kuma ne me ake so a gwada ma yaro saboda auta ya kashe wa ya kashe dodo ana so a koya masa jarumta ya zama jarumi ya zama gwarzo a ba shi labarin yan mowa da yan bora sama-sama da icen maraya sama da icen kosai ko ƙasa da icen maraya ƙasa da icen kosai ka gane ai nan ana so a gwada ma cewa a gwada ma iyaye mata cewa ba dole bane dan da kuke bukata yayi albarka shine zai yi albarka a'a wanda Allah ya so ya mashi albarka shi ke albarkatuwa ta nan malam bahaushe ke samu to amma a lokacin wannan tatsuni aka ce a rubuta ta ba ta rubutuwa in aka kawo ta a rubuta aka ce karanta ta ba ta karantuwa sai da larabawa suka shigo da kasuwancinsu ta hanyar su suka kawo mana kanunfari suka kawo mana wane ne suka kawo mana ababai da yawa waɗanda da bamu da su ka san kanunfari ai ko karamfani ko ka ce kanunfari ko ka ce karamfani duka dai Hausa ce in ka je Kano kanunfari ake cewa in ka zo nan ka ce karamfani amma asalin ko kuma asalin yaren shine alqaranful eh alqaranful eh qaranful ka qaranful asalin kalmar kenan qaranful eh Bahaushe yace kai ba wani qaranful qaranfani ba wani wai qaranful wai qaranful la yau kuna ta baka ba kan ko wahala qaranfani Bahaushe ka zo kuma suka ce a kanunfari haka aka yi ta yi mun fahimci abu wani to a wancan lokacin Bahaushe bai da wannan rubutu ko karatu to wannan mai wannan ɗabi'a shi ake ce ma ummi sai da larabawa suka zo suka fara koya mana karatun alqur'ani farko baƙaƙen suka fara koya mana to shi kan shi baƙin fahi an yi hikima da kayya idan za a koya maka da Hausa a gauraya maka da Hausa da Larabci ka gane ai ana so a koya maka ainun ainun shi kan shi ainun din kala uku ne akwai ainu fi awwalil kalima akwai al-ain fi wasatil kalima akwai al-ain fi akhiril kalima akwai ainun da ke zuwa farkon kalma wanda ake farawa da shi akwai ainun da ke zuwa tsakiyar kalma akwai ainun da ke zuwa ina karshen kalma sai aka ce to ya za a koya ma malam Bahaushe ya bambance waɗannan guda uku aka ce to yadda za a yi ai ya dai san baki ko ya ce mashi to an na farkon al-ainu fi awwalil kalma ya ce an baki ya baki yake a buɗe ka kula yi in ka kalli an baki ya yake ya buɗe baki haka bakin shi abu ya ka ce an
baki. To al'ainu fi wasatil kalima fa akace da me za a kamanta ma malam Bahaushe. Ya kace to ai abu daya ne wanda ya sani, ya san likafar doki ai. Ya san likafar doki, ka san likafa? Me likafa? Matakin da ake takawa ko matakalle da ake taka idan za a hau doki. Yaya zubin matakalle take? Za ka ga ta yi haka ta tsuke a sama. Ba irin likafa bature ba. Likafa ta gargajiya waccan ta asali. Wacce za ta yi haka ba da haka sai ta tsuke haka. Mun kula yi wannan likafar yanzu kaga likafa bature yake ga ai rawun ne ko? Tasu rawun ce. Amma waccan asalin za ka ga ta ba da haka sai ta hade a tsakiya a can sama. Sai aka ce to wannan ai likafa ma'ana ainun ne wanda yayi likafa. Mana yayi kama da likafa. Yace a yi likafa. Ka gane ai likafa doki ce. Ka dora a cikin yaro. Sai kuma aka ce to waccan kuma al'ainu fi akhiril kalima. Shi kuma ya za a ce da shi. Ya kace to a yi likafa ce amma koma baya. Saboda me? Ai ta koma baya. Da tai kan likafan sai ta lankwasa ta koma baya. Kaga ta a yi likafa koma baya kenan. Mana an baki koma baya daban. A yi likafa koma baya daban. An baki koma baya shine an baki shi kadai wanda bai hadu da komai ba. An baki shi kadai wanda bai hadu da komai za ka ga yayi haka. Irin allazi at'amahum min ju'a ka kula yi min ju'a wannan aidin ailin an baki ne me kuma ba saboda wo zaman kansa yake an baki kuma ba zaman kansa yake saboda a ka'ida shine tsakanin waw da an baki ba su haduwa waje guda inda an baki ya fara zuwa to zai iya jona masa shi ka'idar waw ba a jonuwa da shi ta gaba shi sai da a jonu da shi ta baya idan aka jonu da waw ta gaba to ya tashi daga waw bai zuwa tsakiya shi ka gane waw bai zuwa tsakiya sai dai karshen gora saboda ka duk abin da ya biyo ban shi sai dai zaman kansa kamar race ita ma ba a jonarta ta gaba sai dai ina liyasu wujuhakum shi kuma an dora wauri amma shi ma zaman kanshi yake ai an dora masa alhamza a kansa amma wani abu ya tafi a can baya aka mashi madda da me da wau irin sa in ka kula liyasu wujuhakum ai asalin liyasu alhamza na kan me take akan wau take saboda ka ba ita wau din ake kallo ana kallon alhamza ne shi yasa aka dora ta akan me amma duk wau din da bai da alhamza ba za a jona masa wani abu ba zaira ba a liƙa mata wani abu ra ba a liƙa mata wani abu nun guda ma a nun guda ana liƙa mata gaba da baya ka kula yi zalli nake so in ce zal ba a jona masa a gaba da ka liƙa ma zalli ya kuma wani abu da dan uwansa dal da makamantansu wannan me yasa nake wannan maganin ina so mu fito da kalma ta ma'anar al-ummi al-ummi wai al-ummi alladhi la ya'rifu al-qira'a wala al-kitaba wanda bai san rubutu ba bai san karatu ba ya zai rubuta ya zai karanta bai iya ba wanda ita ce asalin sifar larabawa to su kuma yahudu suna ƙarya su masu ilimi ne suna ƙarya su masu ilimi ne sun gaji ilimi gaba da baya sai Allah yake tabbatarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minin da ke tare da shi ku gane su ma akwai yahudawa nan daga cikin su akwai jahili wanda kawai su abinda malamin ya faɗa shi ake yi amma in ka ce budo wurin bai iya budowa in ka budo ka ce karanta bai iya karantawa kamar yadda a yau dinnan mai suna yau wallahi akwai wanda zai iya yanke ka akan wata matsala ta addini amma an kace maka bayanin matsalar a rubuce bai iyawa bai santa ba kawai dai haka su malin suka ce malin ya ce duk wanda yake kaza jininsa ya halatta saboda haka a iya kashe shi mun kula yi to ire-iren waɗannan su ake magana
ya Allah yace ah wa minhum ummiyun daga cikin banu isra'ila fa akwai ummiyai su wai al ummiyai ummiyun sune wadanda basu san rubutu ba ko karatu la ya'lamuna alkitaba sai Allah ya fassara maka ma'anar yace basu iya karatu ba basu iya rubutu ba illa amaniya ko abinda suka gino akai shine kareci kareci burace burace ai mu an ga mana cewa kawai mu ci gaba da wasu abubuwa wanda idan ma muka yi waɗannan abubuwan ma ƙarshe ma muke bin Allah bashi wallahi daga cikin mutane a yau akwai wanda ibadar sa bata da yawa bannarsa ita ke da yawa saboda me an bashi wani zikiri ko an bashi wani wuridi wanda aka ce idan yayi wannan to ƙarshe shike bin Allah bashi akwai ma wani wuridin da shi idan ana yin shi shi kadai dole an hada shi da sabo saboda tsabar yawan ladan sa iladar tayi yawa idan ba dan hada shi da sabo ba to zai dawo ya rika cin ya ladar saka dole ana dan yin wannan saban da zai rika cin saban kuma wallahi galibi ina ga maka ko kirkira ce shiri ne ai kwanan nan aka yi hira da wata baiwar Allah diye Sheikh Ibrahim Inyas eh diye Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu mun kulai da aka yi hira da ita aka ce menene ke bakanta miki rai a rayuwa tace babu abin da ke bakanta min rai yasa ni kuka irin in wayi gari in ji ana ce da mahaifina Allah ne ana jingina shi da allantaka cewa shi Allah ne tace wannan abin na sa ni kuka tace mu shi bai ga mana cewa shi Allah bane a shi yayi da bawan Allah ne kuma mai hidima masoyin manzon Allah ne bai kai manzon Allah matsaya shi masoyin manzon Allah ne tayi bayani cikakken bayani to amma yanzu dan Allah akwai masu da'awar shi wa Allah ne ko babu to ire-iren waɗannan masu da'awar shehu Allah ne su ake maka magana ba su da wata ilimi wanda yake ya taka karakare a kawai malaman su ne suka dora su kuma wallahi malaman akwai su suna nan ina ka bi salsala matsalar mu shine galibin masu bin addini galibi bamu da haske da ido a larabci sai abin da aka fassara mana saboda ka za ka ga mutun ya zo ya zauna a ce gawa ne zaune gawa ne zaune gawa ne kai ga ma Allah da kanshi zaune ga manzo Allah da kanshi ga sirrin manzo Allah ga sirrin ga ma Allah zaune wuri guda zaka ji wani yazo yana bayani mu ne kaza mun yi kaza ana fassarawa ƙarshe ma yace kai duk abin da kake so na gafara zai maka to ire-iren waɗannan ni abin da nake cewa shine malaman da suke jin ana wannan tabargaza suna zuba ido kuma suna da laifi ya kamata lokacin da aka samu bakon wani shehi yazo yace yana gafara to malaman garin su taru su masa nasiha su ce gaskiya magana maganar cewa kana gafara ka shiga matsayin da ba naka ba ka shiga hurumin da ba naka ba wannan Allah ne kawai ke wannan aikin Allah ya samu fahimci abu to yaka akwai matsaloli da yawa a cikin karantarwa ta addini ta kowane bangare muna buƙatar mu koma mu tsarkake addinin nan a bangaren shi'a akwai matsala a bangaren dariqa akwai matsala a bangaren izala akwai matsala a bangaren mumuma nan akwai matsala wannan shine adalci ba inda ba matsalan nan to mu je mu kwaranye wannan matsalar daga cikin mu shin babu masu kallon wasu malaman su a matsayin ma'aikan Allah akwai ko babu har ma ƴaƴan da suka haifa ana ce da shi dan ma'aikin Allah shin akwai ko babu shin wannan din daidai ne ai babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu duk wanda yace yau shi annabi ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake kowaye dukkan mu ko ina akwai matsala bangaren shi a su ma akwai masu matsala akwai kalmomin da zaka ji ana faɗan su da gaji kai ka san cewa matsala ce bangaren su ma izala akwai masu matsala
akwai kalmomin da daga ji kai ka san cewa kawai rikici ne da tare da zaune tsaye yake nema. Ka shigo cikin dariƙa kaga alloli ga su ne masu gafara suna ne. Ba matsala bace? Akwai waɗanda sun daina sallah. A cikin ƴan dariƙa akwai waɗanda mene? Sun daina sallah. Kuma wallahi billahi la ilaha illallah wa daga cikin makonin su ma sun daina sallah. Wannan shine adalci. Daga cikin mu masu da'awar Qur'ani akwai waɗanda sun daina sallah ba sa yi. To duk wanda kaga yana da'awar ba sallah kuma yana da'awar addini to na daga cikin ummi wanda bai san addini ba sai ƙarya kawai. Amma ba ta yiwuwa ka karanta Al-Qur'ani ka fahimci Al-Qur'ani kuma ka zo ka daina sallah. Ba zai yiwu ba. Kawai dai gyara, Allah ya sa mu gyara. Gyara, Allah ya sa mu gyara. Gyara, Allah ya sa mu gyara. Mun san inda matsalolin suke, duk mu koma kowa ya je ya gyara. La ya'lamuna al-kitaba illa amaniya. Ba su san komai ba game da abin da ke kunshi a cikin Taurat face ƙarya kawai. Wa innahum illa yadhunnun. Allah ya ce ba su kasance face kawai zato. Ai muna zaton kaza, muna zaton kaza, muna zaton kaza, muna zaton kaza. Wa inna dhanna kuwa la yughni min al-haqqi shay'a. Allah ya sa mun gane. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sadaqallahu al-azim. Abin da muka karanta yanzu dai Allah ka ba mu lada. Kuri da muka yi saboda karancin sun Allah ta'ala kama na afuwa. Marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya. Masu lafiyar Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka mana salu zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su. Wanda suke da shi Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan hanya Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa cikin nasu Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salatu annabi tare da istighfari mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi Allah ta'ala shi karɓa mana.